Kuma ka zauna. Shine limamin canji go? Ai ko ni da kai aka rage a duniya yanzu ba zan alewa biyar ba wallahi. Waya na ganka kala biyu ne. Alawa. Yau da dan ka ci ko faranti da alewa kake mu. Na alewa wai baka gane ni bane ba? Da riba aka kawo ni Kano ban gane da kai. Alawa. Alawa. A Kano ce kun alalantika ko fasha ka kife ta gaba daya. Alama alquran tun da kafa Allah ma da binan ku ba Wayan an daina tallan Alhaji Yakubu zan baka sanga Allah ya sa da rai to tarbi sarkin dumunci ai ba waje da dinan nan ko ta waya ba za ka ji labarin Kano ba kanshin siga ba kanshin dan gongola yake da kambado wannan anya baka mis da siga ba baka mis da siga ba a sabadi da Kabiru mai sabulu ta sabon dan koli da Alhaji Hamisu kai bacci a kansa a sanga shi yasa idan kare ce na ai da rana na sayawa iban 20 ni ne waye mai Hamisu ni 100 na ba 200 baka kamar ne gaskiya dai wannan farin jinin wannan sirrin dan Aliya yawa ya ce ciki Dan Alewa awali sune yanzu akan harkar. Awali yan san baji. Ba zuwa ku tambaye sa awali. Wani ne gunsa. Ya harka da babansa ko. wai dan Alewa ne zo Aura ake yi. dan Alewa ka zuwa ina da wata naira 50 fa ka yau ban sai na 50 ba na 40 za a bani na 20 za a waka a na 40 na ga in ka ba da 50 da 40 duk ɗaya ne ma na ga da na 50 da na 40 duk ɗaya ne dan Alewa dan Allah ga yin da insha Allah ya mun godiya da yawa dan Alewa Zai fito. dan Alewa za ka bi ta gunsa Sai dai an jima gaskiya da magana. Sai ya zo da bai zo bane. dan Alewa na ga da na 50 da na 40 duk ɗaya ne Na boye. na baka 40 dita dai gwangwani ɗaya Aya ba za na ga ana neman kirgawa a zuba ya liya. dan Alewa Ya ba za a auna shi a gwangwani ba. Ka biyo ka ko ba. yawwa yaran nan so kuke lalle sai kun sa ɗan alƙawarin Aliyu su mutu wallahi ai shi ne 40 ne 40 ne ah ya za ka rage Baba ya liya kuma za ka juye. ka wallahi ni talauci ne a o yanzu nawa ne gwangwani ya fasa ba 120 ne gwangwani mun ya ce ya fasa siyasa kuma 120 ne gwangwani gwangwani 120 me yasa ba a sai da shi 100 ba kuma sauraron magana ta kama ba ta gaba na masu aunar da dino ya naga kayar ni da na ba kuɗi na kuma Alewa. neman a banfai eh Ka san ban fai kuwa? Zo na rubuta ma.